الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما سوء البركة خطبا مو أيو ذات تتوناني أكن درسا daga mulki da kuma mutuwar shugaba Muhammadu Buhari. Allah ya gafarta masa ya masa rahama. Babu shakka ƙasar Najeriya ta shiga cikin alhini, kafafen sadarwa, majalisu na tattaunawa sun cika da labarin mutuwar wannan bawan Allah da ya mulki ƙasar nan. Ya kamata mu ɗauki wasu darussa, mu ɗauki wata izina a cikin mulkinsa da kuma komawarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A gurguje a takaice, shekaru baya kafin shekarar 2015 ƙasar Najeriya ta samu kanta cikin fitintunu da bala'o'i da musibu na fitinar Boko Haram, kisa, korar jama'a, tarwatsa su, ya fankama, ya ta'azzara. Dukkan talakawa da al'umma hankalinsu ya tashi. Kwatsam sai ga Buhari cikin waɗanda suke neman a zaɓe su. Jama'a a wannan lokacin kaɗai sai suka yi tunanin mafita shine Muhammadu Buhari. Suka dogara gare shi, sai da aka waye gari da wani zai ce Allah ya zaɓa mana wanda ya fi alkhairi sai a ce munafiki ne. Buharin nan shine kaɗai mafita, shine zai kawo ɗauki ya yaya bala'in da al'umma ta samu kanta na fitinar Boko Haram da ta da garuruwa da aka yi. Haka muka samu kanmu, muka faɗa cikin dogaro ga wani bawa daga cikin bayan Allah wanda ba shi ba komai bane in banda ɗan adam. Maimakon mu dogara ga Allah muka kuskure. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya karantar da mu a aikace bayan da Buhari ya zama shugaba, jagora, da mu muka yi tunanin shine kadai mafita, shine mawarwarar waɗannan matsaloli da ƙasanmu take fuskanta. Sai jarabawa sabuwa, sai fitintunu, sai bala'o'i, sai tsanani da matsi da tsadar rayuwa ya addabi wannan ƙasa da kuma al'ummar wannan ƙasa. Allah yana nuna mana cewa dogaro ga Allah, wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ku dogara ga Allah. Darasi anan, babu wani mahaluki komin iliminsa, komin imaninsa, komin tsantsaninsa, komin gaskiyarsa da ya isa ya baka mafita. Duk matsalar da ka shiga ciki, ka koma ga Allah, ka dogara ga Allah, ka roki Allah yaye wata, ka nemi zaɓin Allah a cikin al'amuranka. Ya kamata mu fahimci sai Allah ya jarabci Buhari, wanda jarabtar da aka yi wa al'umma da Buhari bayan da ya zama shugaba ta iya yiwa ta zama alkhairi ne, domin da Buhari bai mulki ƙasar Najeriya ba ya mutu, to da ƙila ƙabarinsa zai zama wani wurin roƙo, wani waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Domin yanda aka nuna masa ƙauna, aka nuna masa soyayya, da a ce haka ya koma ga Allah, lalle da ba a san inda al'amarin za ya ba, da tauhidin al'umma ya taɓu. Kamar yanda a wancan lokacin jama'a suka tunanin kawai shine mafita. Ɗan uwa, in ka shiga cikin matsala ba wanda ya isa ya baka mafita sai Allah. Wannan darasi kenan. Darasi na biyu, babu shakka duniya ba ta da tabbas, kuma komai mulkinka, dukiyarka, ɗaukakarka za ka koma ga Allah. Ba na tsammanin akwai wani mutum a tarihin Najeriya wanda ya taka matakai, ya riƙe mukamai irin yadda Muhammadu Buhari ya riƙe. Tun daga matsayinsa na wato gwamnan Arewa na maso yamma, ya zo ya riƙe kwamandan bataliya ta sojoji da dama, ya yi ministan man fetur, ya yi shugaban ƙasa na soja, ya yi shugaban ƙasa na demokaradiyya da sauran mukamai da dama da ya riƙe. Ba na tsammanin a tarihin Najeriya akwai wani mutum da ya taka matakai ya riƙe madafun iko irin wannan bawan Allah, amma
yau sai gashi a gaban duniya, a gaban masu mulki, suna zaune suna kallo, aka ɗauko shi aka sanya a cikin rami. Wannan ya isa darasi, ya isa wa'azi, ya isa faɗakarwa ga masu mulki. Ya kamata mutane su dawo cikin hayyacinsu. Ko ina za ka je za ka dawo. Yanzu duk matakan da ya taka, duk abin da ya isa gare shi ya zama labari. Aikinsa shi ne kaɗai yake tare da shi yanzu a cikin ƙasa. Ɗan uwa, duk yadda kake hankoro zai wahala ka isa ga matakai da wannan bawan Allah ya taka. Zai wahalar gaske a ce dukkan mukaman da ya taka kafin ka bar duniya a ce ka taka irinsu. Ka yi taka tsantsan, kai shugaban ƙasa, kai gwamna, kai sanata, ko ma wane ne ya yi taka tsantsan ya kalli al'umman nan, ya kalli ƙasan nan ta Najeriya. Muhammadu Buhari ya kasance yakan faɗi wata magana, yakan ce I came into this world with nothing and I will live with nothing. Why should I still? Haka ya zo kuma haka zai koma. Mutumin nan baya da gidaje a Ingila, baya da gidaje a ƙasashen Turai. Dama ya tara ɗin, da dai ya tafi ya basu. Ku da kuka mai da dukiyar al'umma wurin da za ku tatsa, wurin da za ku zalunci, wurin da za ku yi yaudara, ku shiga taitayinku. Wallahi sai kun gama tara dukiyar, sai kun gama tozarta talakawan, sai kun gama zaluntar bayan Allah ɗin, sa'annan ku koma ga Allah ku ansa tambayoyinku. Rayukan al'umma nauyi ne a kanku. Kiyaye tsaron wannan ƙasar nauyi ne a kanku. Ku sojoji, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah zai tambaye ku menene a duniya, menene a cikin wannan duniyar da za a tafi a batta. Ko me ka tara kullu bin unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadiba a mahmulu. Ko kai wane ne, watan wata rana sai an waye gari a ce wane ne ake ɗauke da shi a makara, ko wane ne a cikin ƙasa a wannan ƙabarin nasa. Darasi ne babba ga masu mulki, babba da matsakaici da ƙarami. Kada in na ce mai mulki kai tunanin ban da kai, hada kai da kake shugaban wata ma'aikata ko wata cibiya ko wata gidauniya, ko da shugabancin gidanka ne, ka ji tsoron Allah, ka yi adalci ga al'umma, ka kalli al'ummar nan. In ka ce za ka bi hanyar zalunci da yaudara da ha'inci, ba inda za ka za a wayi gari taka ta ƙare sai kuma ta wasu. Sannan wannan abin da kai yana nan rubuce, ba abin da zai goge shi. Sannan al'umma za su sa maka karan tsana, za ka fitaransu domin kai azzalumi ne, kai macuci ne, kai mayaudari ne. Daga cikin darussan da muka ƙaru da su a cikin rayuwar wannan bawan Allah Muhammadu Buhari, Allah ya masa rahama, ya gafarta masa, akwai zagon ƙasa da maƙarƙashiya da makirci da al'ummanmu take shirya ma wanda di ya zo da nufin ya kawo gyara. Ba za ka fahimci wannan ba sai sadda Allah ya baka wani mukami, kuma kake so a yi daidai, kake so a daina barna, a inda kuma ka samu mukamin mabarnata ne, macuta ne, maha'inta ne. Ka zo da rigar cewa sai ka hana su zalunci, sai ka hana su barna. Za ka ga maƙarƙashiya, za ka ga zagon ƙasa, za ka ga makirci, za a yi tsafe-tsafe, za a yi ƙoƙarin raba ka da hankalinka, za a yi ƙoƙarin hallaka ka, za a yi ƙoƙarin rufe bakinka, za a yi ƙoƙarin ka gani ka gaza cewa komai. Wannan abu ne bayyane ga dukkan wanda yake da hankali ya kuma bibiyi. Babu shakka Buhari a iya tsammani da kyautata masa zato da muka yi, shi a karan kanshi mutum ne ba ɓarawo ba, mutum ne ba macuci ba, mutum ne ba wanda yake ƙoƙarin tara dukiyar al'umma ba, mutum ne mai ƙoƙarin a yi gaskiya. Amma an samu wasu waɗanda suka shiga ƙarƙashin inuwarsa suka yi abin da suka yi. A matsayin shi na ɗan adam ta iya yiwuwa abubuwa da dama waɗanda kamar yadda na ce, in ba ka kai wani mukami ba
ko ka riƙe wani matsayi ba za ka fahimci abin da ake magana ba. Wallahi yau za a ce wane ya kai wani abu, matsafa suna nan. Akwai waɗanda in ka nemi ka hana su zalunci suna iya komai. Idan mutanen masallacin nan za su yanke su raba su da rayuwarsu don su cimma gurinsu, wallahi za a yi tsafe-tsafe in za a taka alkur'ani a yi najasa da shi don da ya cimma gurinsa, ta yadda in ya zo ya ce wa shugaba ko ya ce maka kawai ka yi, dole ka yi, za ka yi. Wannan zagon ƙasan mun fahimce shi a cikin mulkin Muhammadu Buhari, kuma muna kira da babban murya ga masu zagon ƙasan don suna nan a cikin riguna daban-daban waɗanda su kullum ƙoƙarin ya za a yi su zauna lafiya, su ya za a yi su hau wani mataki duk al'umma kowaye zai halaka, kowaye zai shiga cikin tsanani ba su damu ba. Shine matsalar tsaro da muke fuskanta. Za ka ga wasu ba su damu ba a kashe wanda za a kashe, wai inda zai samu kuɗi. Za a ɗaure wa maɓannata gindi, za a yi ɓanna, za a yi lalata, tun da dai zai samu ɓannar ta ci gaba da tafiya. To wannan darasi ne ya kamata mu ɗauke shi daga cikin darussan da za mu ƙaru da su a gurguje. Babu shakka zagin mutum bayan ya mutu baya daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan mutum ya mutu, in za ka iya cewa Allah ya gafarta masa ka faɗa, in ba za ka iya cewa ka yi shiru. Wato ita mutuwa da kake gani wata aba ce da in aka zo wurin kawai abin da ake bukata Allah ya gafarta, Allah ya yafe, kai ma za ka zo wurin. Da ni da kai da muke raye muna jin mutuwa, amma sai sadda aka ce ta zo mana sannan ne za ka gane raɗaɗin mutuwa. Bala'i ce mutuwa. Allah ya kira mutuwa da musiba, musibatul maut, musiba ce, bala'i ne. Mutumin da ya zo ga wannan gadar na mutuwa, maimakon ka ce Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, yi masa addu'a Allah ya gafarta masa, ko mafi ƙaranci bashi, ko ka ce Allah ya isa ko baka ce Allah ya isa ba, idan da hannunsa Allah zai saka maka. Amma Allah ya ƙara nauyin ƙasa, wannan kalmar kamata dinu tudanu tana da haɗari. Sai an samu wanda za ka mutu shi ma, don dole ka takura ma wani, sai ya ka mutu ya ce Allah ya ƙara ma nauyin ƙasa. Wanda duk ka ce ma wani Allah ya ƙara nauyin ƙasa, to kai ma sai an samu wani daga cikin wanda ka takura ma ta nan ko ta can ya ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Don haka akwai hatsari in an zalunce ka bar wa Allah. In ma baka ce Allah isa ba, Allah yana nan yana ji. Don haka amma ka faɗi mummunan magana ga mutum bayan ya mutu, wannan hatsari ne, ya saba ma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kada ku aibanta mamata, kada ku zagi mamata, sun riga sun isa ga inda suke wato inda suka kai kansu, matsayin da suka kai kansu sun riga sun kai wurin. To ku da kuke raye ku yi fatan taku Allah ya sa ku gama lafiya. Shi Buhari mun ga ƙarshensa, ka ga yadda al'umma duk halin tsanani da matsi da aka shiga ciki, abin da yake nuna akwai alamun nagarta tattare da shi. Da yawa jama'a sun ce mun yafi, da yawa jama'a sun dawo suna ƙaunar shi, da yawa jama'a suna ganin suna masa fatan alkhairi. Tashi ta wuce, yanzu da ni da kai shugaba da kuma kai talaka da ni muke magana, mu ji tsoron Allah, mu ɗauki izina. Satar dukiyar al'umma da kai ta ƙasashen turai da ɗauka ka miƙa wa family ɗinka ko kuma makusantanka haƙƙin al'umma, bala'i ne, za ka yi nadama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Qumu ila salatikum.